maman tarar za a bani ita idan ta fito kuma ni ne nake fara kula ta wasa nake ni kuma a zuciyata idan na ganta kuma ni nake yabanta na raka ta har cikin makaranta na fara ta dukkanin rayuwarta na ɗauke ta uwa ko ƙanwata a shekarunta a takaice harkokina sun ƙara yin yawanci lokuta na kuma sun yi mini karance su canja tsarin rayuwa bai sani ba abokai mun yi rata da su ne haɗuwar mu da su kuma ta ne wasu ba su da gane tuna da su haka ban yi ba sai mun ga haske mawala ni na barta kullum tunani na kawai ne a ranta na sanya soyayya ta a zuciyarta a zaton da gaske ni ma na so ta tana ta yin wahalta gashi ta rasa layin kiran wayata kuma gani na ya zama abin wahalta ni kwatin har na mata da ita kwanci tashi tana ƙara shan wuya shekaru da yawa tana bibiya gida an rasa gane gimbiya ashe yau a kaina ta samu cuta wata ranar talata je aiki na badan zana huta na fito waje sai ga yar aikanta wai ana nema na ta zo da kanta sako ne aka bata wai na je gun babbar kawarta wai tana asibiti za na je na ganta yanzu ta ce min ana bukata nan da nan ni kuma sai na tafi gurin ta na shiga sai kowa na gunya barta nan aka bar mu a ɗakin da ni da ita na tambaye ta shin yaya jikinta sai ta ce mini wai in ji tausayinta akan sona ne take yin wahalta gashi ta kamu da ciwo a zuciyarta wani kadai ne ya magani kwa kage tuni zan haƙurta zuciyar ka samu karkata kurata san mace kawai ina jin na huta sa'ar ka kai ne sanadiyata ina a take sai yi mauta tunani na take ya gurgunta gashi ta zo min na zuciyata take santa ya mamaye
Ruk. Mu je wanga waje mu gani. Nan wanga da duhu akwai wallahi. Na kai kuɗi ga wata ranar auren mace na an saka ta ga bikin namu kuma ya kusanta Kamar yadda kai mai yarinya wancan ba. Kamar yadda kai mai yarinya wancan ba. Mun sani na sani ba wai suka waɗi kawai ita ake ga. Ka samu yarinya son ka kyale ta uku. Kuma ka manta da ita ta anta to nan ga. Dan maduwa kai. هذا يا ها كديدي شنو خالكم مية قاعد شنو اموركم كويسكم باهي باهي صار تو الجماعه تاني بتاع هنا ليه ايه كويس والله باهي 100 شنو خالك يا جماعه تاني كل ما شموه مية 100 ها